Barkanmu da dawowa cikin wani sabon bidiyo a wannan darasi namu na HTML. Kamar yadda muka sani bidiyo da ya gabata mun yi bayani akan yadda ake saka hoto da kuma caption a website. A wannan bidiyo za mu ga yadda ake saka audio a website namu. Domin sanya audio a website yana nan kamar yadda muka saka image ne sai kuma ɗan bambanci. Bambancin shi ne shi audio tag yana da open tag da kuma closing tag. Saɓanin image shi ba shi da closing tag. Yanda ake rubuta shi ne za mu buɗe tag sai mu sa audio hakan nan, sai mu saka src source kenan, sai mu nemo a inda file namu yake domin ya bayyana mana a jikin website namu. A nan za mu saka a ina muke so ya ɗauko file ɗin ya bayyana shi a website namu. Bari mu duba folder nan namu kamar na sanya yau ga audio ɗaya na sa shi. Za ku kalla na rubuta sunan shi audio 1.mp3. mp3 ɗin nan format ɗin file ɗin ne. Wato shi wannan mp3 ɗin shi ne format na file ɗin. Saboda haka yanda na rubuta shi haka da format ɗin da komai haka zan ɗauke shi na sa shi a cikin nan kamar yadda muka yi na hoto. Zan sa audio 1.mp3 kun gani yanda na sa shi a nan haka na sa shi. Sai na rufe shi kun gani shi yana da closing tag hakan nan. To wannan shi ne yanda nake rubuta shi. Bari mu buɗe a browser mu gani. Kun kula? Duk da cewa mun saka kuma mun saka sunan file ɗin komai daidai to amma me yasa bai nuno mana a browser ba? Well, har yanzu muna buƙatar mu sanarwa da browser cewa muna so ta sanya wa audio namu control. Kamar play button, volume control da kuma timeline. Wato muna so mu sanarwa da browser cewa ta sa mana control a wannan audio ɗin. Yanda mutum zai iya dannawa ya kunna, zai iya tsayar da shi, zai iya ƙara murya da dai sauransu. Domin mu sanya ta fahimci wannan shi ne sai mun yi amfani da wani attribute da ake ce masa control. Yanda ake rubuta attribute ɗin za mu rubuta shi ne a cikin open tag namu. Wato haka nan. Controls haka nan za mu rubuta shi sai mu yi saving. Yanzu bari mu yi refresh mu gani. Kun ga audio mu ya zo. Za mu iya kunna shi hakan nan. To wannan shi ne yanda ake sanya audio a jikin website. To amma me yasa shi audio yake da open tag yake da closing tag shi kuma image baya da shi? To misali shi ne za mu iya sanya audio sama da ɗaya a jikin website namu. Bari na cire wannan source ɗin a nan. Domin sanya audio sama da ɗaya a website namu za mu zo tsakanin open tag na audio da kuma closing tag na audio sai mu rubuta wannan tag ɗin wato source hakan nan. Sai mu rubuta inda file namu muke so ya ɗauko ya sanya mana. Sai mu sanya shi haka. Shi ma bai da closing tag haka yake. Idan muna so mu sanya wani haka za mu ƙara ɗaukowa mu sake rubuta shi mu sa source ɗin mu ƙara audio namu. Sannan nan mu saka wani kalan type ne. Misali za mu ƙara attribute na type a nan a image namu. Misali saka audio mu saka mp3. Misali format na file namu ne saving nashi hakan nan. Kun gani zan iya sakawa a audio sama da ɗaya a website ɗina. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa audio yake da open tag da kuma closing tag. Wannan shi ne yadda ake saka audio a website.